Kuda. Me yasa me shi? Bajin daɗi. Ka tsaya, kuma ka shi magani sa'a ne. Me yasa asibiti. Wallahi bajin daɗi ka kana da kai. Ai zan bashi magani. To, Akwai magani. Allah shi sai ku rika lissafawa. Ina je kan malami magani. Za ku samu kaɗanya. Na je ɗaya. Gero. Biyu. Tumfafiya. Kalwa. Ayaba. Ile tsari. Shida. Ginya. Bakwai. Kanwa. Bakwai. Fiya. Takwas. Ruwan batu. Tara. Kwai. 10. Allah ya sauka. To kai kuma me za a yi da shi? Me za a yi da wannan magungunan da ka lissafa? Allah sarki. Sai ma mun san amfanin shi wallahi. Yawa.